Kana ji ko abokina? Jiya Allah ne ya taimake ni azumi na bai kare ba. Me ya faru? Jiya ba na sai dambu wajen Bintu? Na gaya ma na je ina cikin cin dambun nan. Sai na zo loma ƙarshe kawai sai na kware. Na gaya ma na je na ɗau ruwa zan shake ne na tuna ashe ana azumi. Ba uban nan gashi kuma kaga ka ci ka sai na koshi fa. Ka ce to abin ya shake ka kenan. Kai kai abokina in zan yi taimako ya ka dinga nuna an baka daga jin mata tana ihu ka sani ma'aurata ne fa ma'aurata kuma ba zan je in duba an ga lafiya ba malam hudun da na ganshi yanzu ya fita ba zan je dai in duba in je ka boye ka fada gidan mutane daga kana faji fa ihun da take yi gaskiya ina ji wa gaskiya sai mun je ai ba kai kadai zaka yi aikin Allah ba yawwa to dalam mai gida ka tsaya a nan ka jira ni ka ji ko yawwa za ka fito da ita ne yawwa kai Ke? Me ya faru? Masu gyara ne. What? Kafa. Kafa? Ba na san da kafan ba wa'annan suwaye ne. Wannan sun iya aiki ne wannan ya ja ya ba ma wannan. What? Ba ke da wannan kawo ba? Ta dame ni. Gyara ne shine wannan kuma na gan shi ba riga. Ka san aikin namu da gaske muke yi. Ai musamman ma. Ke da ma. Ba ya ranka bane.